Ranka ya daɗe, dama maganar siyasa ce ta kawo ni. Dangance da kuɗin da aka ce ɗan takarar gwamna ya ranta naira miliyan 750. Shin ko gaskiya ne? Da su kuma za a nemi gwamna, kuma ka san ba ƙaramin abu ba ne. To amma ta yaya kake ganin zai iya biyan waɗannan kuɗi naira miliyan 750? Kana wasa da gwamna? Gwamna fa yake nema. Ranka ya daɗe, abin da nake so ka sani a nan shine cewa ɗan takarar gwamna fa ba ɗan takarar shugaba. To fa ba kamar ƙasar da ka je kai karatu ba ne. Can ne suka san siyasa, can ne suka san haƙƙinsu, nan koya muke yi. Kana nufin kenan har yanzu mu 'yan Najeriya ba mu iya siyasa ba ne? Shekaru 16, don me za mu haɗa kanmu da waɗanda suka shekara 200 suna siyasa? Ba zai yiwu ba. To amma kana nufin har yanzu ba mu samu wani ci gaba ba ne? Ƙwarai da gaske. Siyasar ƙasar nan abin da ta nuna ka ci in ci wani ma ya ci, duk wanda ya ci ya bar wajen, lokacinsa na ƙarewa ya tafi. Ranka ya daɗe, waɗannan kuɗin fa na al'umma ne talakawa. Me kake faɗa ne? Shi wancan ɗin dabbobi ya bawa ba talakawa ya rabawa ba? Talakawa ya ba. To ga dukkan alamu dai na ga malama Zainab Ambato ke ma akwai abin da yake son ki ce. Bismillah. Ban ga sauran zama ba. Ki ga sauran zama ba? To ai ni ma ban gane shi ba.